Yo ita gwamnati wa take ma wani abu. Wanda ke cikin ta ma ke da mukami ba a yi mashi ba balle kai mu da kawai wahalar mu kai. Dukkan wanda ka mu nan 'yan jam'iyya ba wanda bai da taban jam'iyyar APC sai dai ya rihe. To kuma tun da ba addini ba ne inda ka ji azaba ta yawa sai ka koma inda kake neman kanka maslaha. An kori ma'aikata, wannan ma'aikata da aka kora iske su aka yi suna aiki. Suna da baya, suna da iyali, suna da komai amma ba su suka ɗauke ta ba wannan gwamnati kuma suka kore su. Kuma yanzu dan Allah ɗan jarida yanzu ka ɗauko ɗan lauya ka ɗauko Abdulaziz Yar Aduwa ka haɗa nauyinsu a siyasance. Shi wane sanata amma yanzu ranar naji ana taimaka wani kwatancen shi wai bai san shi ba. Kuma tun da ya tahi ni ina son ɗan jarida kai kanka adalci ka hiddo wasu abubuwa wanda mutane suka ƙaru da shi a Katsina zone. Amma shi Abdulaziz Yar Aduwa tahiya zai a ture shi zamu yi insha Allah. Mutane sun gama ɗaurin abin ga daga Abuja aka naɗo mu shi ko baka sani ba aka ce shi ne ɗan takara. To abin da yasa ne tattaki na zo nan gurin domin in tabbatar ma mutane cewa mun bar tafiyar APC mun koma PDP. Kai da ɗan APC ne? APC nake yi. To me ya raba ka da APC ka dawo PDP? Rashin adalci na jam'iyyai. Saboda jam'iyya ce wadda muka wahala muka shiga hali saboda ita muka zaɓe ta amma ba ta da mu. Ba mu da bamu da mukami ma a jam'iyyar ba waɗanda ke da mukamin ma tare muke shan wahala da su. To shine muka yanke hukunci tare da ƙungiyoyin da muke da su muka ce gara mu koma PDP tare da sanata Yakubu Lado dan Marki. Kamar ku nawa ne hukuma? To akwai ƙungiyar da nake chairing Kofar Guga Youth Consultative Forum wanda ƙarƙashin ƙungiyar yanzu haka akwai wani elder na wata ƙungiya da muka zo zai yi hira. Ina tabbatar maka muna da ƙungiya ƙarƙashin ƙungiya ta za ta kai 12. A radda Allah ya sa za ka tabbatar da haka sai radda za a yi bikin an samu za ka gani. To yanzu kun dawo PDP kamar yadda ka faɗa me kuke sare kenan daga PDP? Abin da muke share za mu anshi gwamnatin Allah da mun ma ansa da hukuncin Allah saboda Allah muka sa gaba kuma shi ke yi. To wani zai ce irin masu ƙaura daga wata jam'iyya zuwa ta jam'iyya wasu kila wani abu na ƙashin kansu suke son a yi musu ba a yi musu ba ita kuma gwamnati ta mai da hankali kan al'umma yake sa su bar jam'iyyar su koma ta jam'iyya. Yo ita gwamnati wa take ma wani abu. Wanda ke cikin ta ma ke da mukami ba a yi mashi ba balle kai mu da kawai wahalar mu kai. Dukkan wanda ka mu nan 'yan jam'iyya ba wanda bai da taban jam'iyyar APC sai dai ya rihe. To kuma tun da ba addini ba ne inda ka ji azaba ta yawa sai ka koma inda kake neman kanka maslaha. Yanzu shi Yakubu Lado in ina so in baka labari irin taimakon da muka ga yana yi a Jihar Katsina. Ba mulki ke gare shi ba. Yakubu Lado in baka manta ba zuwa ya zauna ya aje kujera 'yan student ɗin da ke Umar Musa Yaraduwa ya biya ma mutane sama da 3,000 kuɗin makaranta. 'Yan makaranta waɗanda da kore su za a yi. Yakubu Lado an kori ma'aikata. Wannan ma'aikata da aka kora iske su aka yi suna aiki. Suna da baya, suna da iyali, suna da komai amma ba su suka ɗauke ta ba wannan gwamnati kuma suka kore su. Ya zo ya samu abin da zai taimake su ya ba su. Ya kuma ce duk wata insha Allah zai taimake su. Yanzu dan Allah mai tunani irin wannan in ya zo ya ce yana so a zaɓe shi bai da mukami yanzu. Bai da mukamin komai ba gwamnati ke gare shi ba. Aljihun shi da yake zuwa ya nemo halak ɗin shi yake zuwa ya ba al'umma. Alhaji ko ba a gaya ma ba ka dubi wannan mutum ai ka san ya cancanta a ce shi ke jagoranta al'umma. To kamar yadda kai zargin cewar jam'iyyar APC da kuka baro ba ta yi muku adalci ba ta yi muku komai da sauransu. Amma kuma ba ka ganin ana wa al'umma ga ayyuka na ana takaddamarwa ƙananan hukumomi. Yo malam ɗan jarida zargi ne. Yanzu ka dubi APC Jihar Katsina ka ce wai zargin ta ake. To ga yamin wani dan kwangilar da ake yi da shi ko ga yamin wani mai sana'a kai insecurity matsalar ma tsaro da ta dame mu a jihar nan wanda kashe mu ake kaman kaji gwamnati ta sa ido. Alhaji akwai anya ka ce gwamnati ta sa ido kwarai ko in bata sa ido ai ya kamata ko jaje ta rika zuwa. Wasu na cewa hukukuna cikin gari nan zauna hankalin kwance ba ku san abubuwan da ke faruwa ba mutanen ƙauye dai su suke san matsalar tsaron nan amma kuna nan kuna lilita. Alhaji mu gari muke ƙauye muke sana'ar mu ta kan hanya ce kullum muna ganin hitintunan nan kullum sai na shiga Jibiya ko Magama ko Dan Isa wurin sana'ata dukkan hanya wani sa'i in ka baro Magama ko Jibiya jinin ka kan aka yawa yake. To bari in baka wani labari kwanakin baya 'yan banga sun tara wasu barayi su biyu suka kama su da makamai bindigogi wurin artaban an sa suka kashe 2 amma aka dawo aka ɗauki makaman nan
aka kai ma hukuma barawon da ya zo ya sa bindiga mutum 17 yan banga ya kashe, wallahi ga sunan layi nan Kadobe, kaga uwa wani abu bane boye. To mun sa ido za mu ga matakin da muka tsara mu ga gwamnati matakin da su dauka. To har yanzu dai kila shirye-shiryen dauka ake yi, mun da ji shu. To yannan gwamnatin irin ta ce za mu zauna mu ce mu rika zaba, in mun je lahira mu ce tare da ita muke ko mu ce kun koma PDP, yawanci za ka ga wasu kan koma jam'iyya su ce mutum ɗaya za su yi kila matakin gwamna ko matakin shugaban ƙasa ko matakin 'yan majalisa, za ka ga wani ya ware wasu sai Allah ka jam'iyyar zaɓi wata. Kai ya kake da 'yan majalisu da sanatoci na wanda suka tsamu da PDP? To ni gaskiya kamar yadda nace zan zaɓi Yakubu Lado da mutanen mu garin da muka tsara, haka za mu zaɓi sanatan Katsina Central, haka za mu zaɓi ɗan majalisa na Katsina Central, na Katsina Zone sanata. Dukkan mu mun yanke hukunci waɗannan mutanen za mu yi su. Saboda haka ba mu da wani wanda za mu ce mu zaɓa wani wuri, in ka biyo layin PDP kai zami. Saboda mun tabbatar da duk mutanen da PDP ta tsaida mutanen kirki. Yanzu in zan ma magana kamar ɗan takarar sanata na Katsina Zone, Amsu Gambo Ɗanlawai Katsina. Yanzu kai ko ba a gaya ma ba in aka ce ma Ɗanlawai mai Allah, Ɗanlawai mai sarki, ka san kowa ne shi. Saboda baka da wani abin da zaka ce ka sa Ɗanlawai bai ma wani alheri. Kuma yanzu dan Allah ɗan jarida yanzu ka ɗauko Ɗanlawai, ka ɗauko Abdulaziz Yar Aduwa, ka haɗa nauyinsu a siyasance. Shi wane sanata, amma yanzu ranar naji ana taimaka wani kwatancen shi, wai bai san shi ba. Kuma tun da ya tahi, ni ina son ɗan jarida kai mu kanka adalci, ka hiddo wasu abubuwa wanda mutane suka ƙaru da shi a Katsina Zone, wanda shi yayi. Kai na tambaya. To ainihi ɗan jarida ne, kai za ka faɗi wannan ko kuma ka je ka tambayi? Yau ko kai ɗan jarida ne, ai ɗan Katsina ne, ka san gaban ka ake yi. In gaban ka ake yi ai ka sani, in an yi ka sani, in ƙarya muka yi ka sani. Saboda haka ba abin da ni ban mu taɓa ma sanata na Katsina Zone wanda yake irin wannan bawan Allah ba. Wanda mu sadda muka yi shi mun dubi gidansu, mun dube shi. Ni na mun taɓa yin tahiya tare da shi sadda Yakubu Lado ya fito takara a CPC, ina state leader, shine running mate. Dalilin shi ma ina sa ran mai girma Janar Buhari ya ma tura Yakubu Lado saboda ya ɗauko shi. Amma ba ka ganin in ka tuna fa kwanaki ya yi ayyukan biliyonerori a nan garin, wanda ya raba ababen hawa da kayan sana'a, duk ba ka ga wannan ba? Ɗan jarida kai ka gansu, ai ka je wurin tsakanin ka ga gansu an rarraba kayayyakin nan, ga Allah ka adawa tare na biliyoyin nerori ne ka gani saboda Allah ko ka kamar yadda suka bayyana haka suka bayyana. A'a ba kamar yadda suka bayyana ba, ai ga Allah ma kana mai yanzu ku yadda ba kenan. A'a ai kai ka ce biliyoyi ko shine kamar yadda suka bayyana. To kai na biliyoyi ka gani, kai baka yadda ba? To da dorudo ne ake ma al'umma, kuma mutane sun gane. Ina tabbatar maka cewa sai dai a sake wani kuma yayi hakuri da kujerar nan, abin da ya samu ya rike shi. Amma shi Abdulaziz ya addu'a tahiya zai a ture shi zamu yi insha Allah. Mutane sun gama daurin abin ga daga Abuja aka naɗo mu shi, ko baka sani ba, aka ce shine dan takara wanda zai yi Katsina Zone, ba daga nan ma aka tace shi ba, ko baka san wannan labarin ba dan jarida? To ya za a je ga Abuja a rika zaɓo dan Katsina ya zo ya mulki yan Katsina? A wannan abun amma aje shi gehe da Allah. Ƙarshe menene sakonka? Sakona ina so in tabbatar muku, baka tambaye ni dan takara ta wani Katsina Central. Abdulkadir dan Kado, yaro mai halin manya. Wannan yaron ina tabbatar maka idan Allah ya bashi wannan kujerar, duk dan Katsina sai ya tabbatar da cewa yayi dan majalisa, saboda shi ba abin da ke gaban shi illa ya taimaki al'umma. Kuma in ka duba yadda al'amarin yake, wanda zai takara da dan Kado wanda ake tunani, a kullum mu ba abin da ake yawan magana sai shi mai kuɗi ne. To wai magana kuɗi ake a siyasa ko magana aiki? Yanzu ka zaɓi mai kuɗi, yanzu nan in ka tsare ni ma in na gan shi sai dai an ce shi ne, ina ganin shi ga hoto. Na shekara ta kai 30 da wani abu ina siyasa a Katsina, ban san shi ba. Daga rana tsaka aka ɗauko shi aka zo aka ce ya mulke mu. Ina ya san ne, ina ya san. Yanzu ni misali a matsayina na elda, ina shugaban ƙungiyoyi, zan iya kai kuka in ce yanki kaza yanki kaza, ina zan ga wannan yaron, ina ma ya san ni? Kila ba na gan shi tunanin bara na zo ya koran. Sai a ce ba dan kai kadai yake ba, dan al'umma ne. A'a ai magana al'umma zan je, ba dan ni kadai zan yi ba. Na ce maka da kungiyoyin da nake shugabanci, ani nan da miyan kungiyoyi nake magana. Yanzu na zo da wani baka nema ba, balle tunda yana zama da kungiyoyi baka nema ba. Yo wani nema zan yi, ya za a yi zauna da yanzu yana ina, yanzu haka billahi lazi yana Abuja, magana da muke yanzu. To alhaji mu da ke nan wurin sai yanzu misali mutum ya zo daga Abuja ya rika mulkan mai tai Abuja,